so mu saba, gashi yau kin kabar ni, ki dawo gare ni kar da in sha wuya. Zan kira ke da hobi mai mulkin cikin zuciya, kin zamo first lady babi yake cikin duniya. Ki nake so Khadija, kina sai da hanya, idan kin kabar ni Harisu ba zan cimma komai ba. Zazzafa kalar indiyawa da kin ji kuma sai ki taka ki rawa salon larabawa. Kyautar hakan sai ki dawo gona kar ki mai ni gawa, ki sake ban lokacin ki na tabbatar zana biki akan san kina na Khadija bai na juya da baya. Kuma in kina murmusawa sai naga kin fi kyau sahibata, amma in kika yi shiru kuma sai naga kin fi kyau rayuwata. Furicin lafazina kuma ya kaɗan gunya banki, domin kin fi kyau kyawun suna a bar ambatona. Magana na Khadija sai zuciya ta tsaya, idan kina tafiya kuma za na biyo ki bana batun gajiya. Nasuwa hankalinki ga ilimi kina kuma da alkunya, mai ado ce Khadija tana da kyau in ka ganta. Bugun zuciya ta na Khadija ta daban a mata. Soyayya ke ce gwanata, domin da zarar kin ce ba kya sona rai zai yi wahalita. Daga zuciyata nake jin soyayya ki tauraruwata. My first lady Khadija.